Assalamu alaikum, sunana Alinu, jarumi, marubuci kuma director. Sannan zan ce na ɗan taɓa waka kaɗan amma a bari. A kuma bakin magana a yau ma na zo zan yi magana a yau da magana. Well, actually, magana zan yi akan a kuma bakin magana. Yau mu ne da magana a kansa, ba shi bane da magana. Concept ɗin a kuma bakin magana wadda ɗanya yake yi, concept ne wadda gaskiya farkon lokacin da fara gani abin ya bani mamaki. Farko na ɗauka wa mutum shi bane, na ɗauka ba ma da ƙasar bane, ko ɗan wani ƙasa ne kamar su Ghana ko Gambia ko wani abu mutum haka. Amma wata ran sai Allah ya sa na ganshi, kuma da na ganshi muka zanta haka sai na gane cewa Bahaushe ne kuma mutum Kano. Abin da ya burge ni game da concept ɗin da ya shi ne kusan mutane da yawa sun shigo masana'antar nan ta entertainment sukan so su ɗauki ɓangaren yin film ko kuma hip hop mainstream waka da sauransu, amma shi sai ɗan wani abu na faɗakar da al'umma ta hanyar wato rapping ɗansa da yake. To faɗakar da al'umma kuma ba wai ga abu ɗaya ba, abu daban-daban. In ya ɗau abu ɗaya a wannan episode ɗin shi zai gama sannan sake ɗaukar wani a episode sannan ya tattauna. Wani abin ya bayyana sosai saboda rayuwar gaba ɗaya is dynamic, wato tana zagayawa ne. So kuma rayuwa tana zagayawa, al'amura na faruwa banda wanda suka faru a baya da mutum da experience su, akwai na gaba wanda su faru. So automatically kaga kenan ba zai rasa content ba, wato abin da zai yi magana akai tunda abubuwa na faruwa akai a rayuwa. That's it. Abu na biyu kuma na taɓa tambaye shi, na ce ka iya Hausa amma wani mai sa ka mai da Hausa kaka, sai ce style ɗinsa ne da kuma pattern ɗinsa ne, kuma hakan ya yi kyau. Dalili ku shi ne duk wanda ya saurara zai gane saƙon saboda na amfani da kalmomi mafi sauƙi wanda mutum zai fahimce su. So kaga style ɗinsa ya zama haka, hakan ya yi kyau ƙwarai da gaske. Kuma abin da zan ce shi ne akan samu balancing a yi da ke zan sabonsa. Misali, akwai wani particular episode ne akan 'ya'yan da ake rikewa da kuma iyayen da ke rike 'ya'yan. Da farko da fara magana sai nake ta tunani yana ta magana akan 'ya'yan irin abun da ake musu na zalunci da rashin da sauransu. Daga baya kuma sai ga koma su ma 'ya'yan su sani su ma nauyi yara ta yin su, idan ana rike ka a gida ya kamata kai ma kuma ka zama wato nutsatsi ne, kar kai tunanin cewa za ka samu wannan damar kawai kai abin da ranka gida ma ka ce ko a nuna masu da kona abu. So wannan ya nuna cewa me isa da saƙon nan ya san me yake, domin ya daki nan ya daki can, kowa abin ya taɓa shi. That's very good. Da ku nake matan da an bar ku da yaya, wasu kaddara mutuwan aure ya sanya, wasu kuma sun riga mu gidan gaskiya. Daya cikin biyun da ya faru ki shirya, zai iya samun ki fita ki bar yaya. Idan ki mutu me za ki gaya wa Allah? Cewara kyale kita kamar kina sallah, ki sani hakki wani biya fuku Allah. Kafin lokaci ya kure maza ki tuba da Allah. Shawarwari kuma da zan ce zan bayar shi ne, ban sani ba, na ga in particular location ɗaya yake yin videos ɗin koyaushe. Shin concept ne wannan wanda ya ga cewa a guri kaza aka fara gani na yin abin nan, a nan zan ci gaba da yi, ko kuma a zai dinga canja gurare. Wani lokacin yana da kyau a backdrop ɗin maybe a dinga ganin faruwar wasu al'amura. Misali yanzu ka ɗauko almajiri kana magana a kansa, kana magana halin da yake shiga sakamakon rashin kulawa da sauransu, a backdrop ɗin maybe a dinga ɗan ganin actions wasu abubuwan. Ina ganin zai ƙara wa abin drama, saboda shi drama ko mai ƙantarsa yana jawo hankalin mutane. Wannan shi ne shawarar zan bayar. Kuma wannan season ɗin kamar yadda ya ce ya zo ƙarshe, gaskiya abu ya yi kyau, kwalliya ta biya kudin sabulu, kuma ina hopin cewa season ɗin gaba zai faka. Allah ya taimaka. A kuma bakin magana a yau ma na zo zan yi magana a yau da magana.